kwashe on the mix. Dan alajin ƙauye na dawo na iya soyayya, babu kamata ko can birni na iya noma ne da fatanya. Dan alajin ƙauye ka dawo zo mu yi soyayya, ke ki masa gefe dan kin san baya ƙaunar ki tafi baya. Dan alajin birni ka tuna mu yi soyayya baya, ka yi min alƙawun wani daga ni ba kishiya, ke ki masa gefe waye jawo ki akan hanya, ni fa yake ƙauna da fa soyayya ni na shirya. Sai kuma zaki fi 'yan mata yana can na tara can birni. In dai soyayya ko birni babu kamata ne, na yo soyayya daga nana manyan mata ne. Me zan yo da irin ku gani an san ƙauyawa ne. Kar da ka ce haka an gona ka sani na waye, bar zancen wowo daga ni sai kai ba wacce abu na kusan ka. An ce min yar ƙauye na kula domin zarama, in mun yi aure a gidan ka zan yi miyar nama. Dan alajin ƙauye kan soyayyar ka na yi wa rama, ribar soyayya dan alhaji kun ka akwai himma. Bar wannan zancen dan alhaji ba na soyayya.